akwai wani abu in baka yi shi ba kana yarinta yanzu ka tuna. Ban san cikin muwa zai tuna da irin wani abu ba. Kun tuna? Wallahi akwai diya wanda ba su san menene wannan ba. Ka gani? In ka hidda mu dai muna yara babu wahalan da take baka abun nan biyun nan ɗaya zaka maida shi. Ya zaka maida shi guda babban matsala. Wai tuna da wannan. Sai ka bi shi a hankali in kai garaje ya kare a gida kuma a baka kashi. Wallahi yarinta bravo. Kun gani su biyu ne kame da su daya. Ban san wa yake tunani da wannan abun ba. Suna da wani abu da ake hada su da shi, wani karhe ne wannan. Sai ka hidda ka daga shi gashi nan, sai ka kawo wannan sai ka sa a bisa. Gashi nan. In so sai ka kunna mishi ashana. Gashi nan. Sai ka kunna mishi wuta. Multiply your answer with the dividend. What was your answer? Ga wanda suka girma lokacin duniya da daɗi, wai san wani abu. Ga sunan nan da ke ruwa ake mana sosai, muna yin aiki da wannan. Ga dai shi nan sai ka je ka ajiye abunka bisa tabul ko bisa duk da inda ka ga dama ka ajiye, ya rika ba da hayaki har ya maka maganin sabro da wasu ƙananan ƙwaruka musamman ma cikin damuna. To tana gida kenan. Kun ga wallahi Azi da Afirka na akwai abubuwa da yawa da kusan irin guda ne.